Masu kallon mu barkamu da sake saduwa a wani jikon na labaran duniya daga nan tashar National Interest TV. Yau ma kamar kullun ga labaran daki-daki. Babban darakta na kungiyar rajin demokradiyya wacce aka sani da ADF ya bada tabbacin cewa jigon kungiyar ta ADF wato Sanata Akpabio shine magajin shugaban kasa Muhammadu Buhari da yarda Allah. Mr. Eko yayi wannan bayani ne a wajen taron dubun-dubatar ƴaƴan kungiyar a garin Uyo na jihar ta Akwaibom. Ya sha alwashin ne a taron ƙarshen shekara na kungiyar a birnin Uyo na jihar Akwaibom. Mr. Eko, wanda tsohon dan majalisar wakilan Najeriya ne, ya buƙaci jama'a ƙasar nan su bada cikakken goyon bayan su ga Sanata Akpabio da ya fito takara. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya nuna jimaminsa akan yadda 'yan tsirarin 'yan boko daga yankin Naija Delta suka wawashe biliyoyin kudade da aka ware don ayyukan ci gaba na yankin. Ya ce irin wannan sata da aka yi a cikin shekaru 20 kacal ta gawurta, kuma za su ga sakamakon cin amanar da suka yi wa ƙasarsu. Hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC ta musanta labarin da ke yawo a kafafen yaɗa labarai cewa za a ɗage ranar zaɓen na 2023. Wata takardar sanarwa daga ofishin hukumar mai ɗauke da sa hannun Chief Okoye ta tabbatar da cewa babu maganar daga zaɓe, ba gudu, ba ja da baya. Shugaban gudanarwa na rukun kwarya na hukumar NDDC Efion Akwa ya ce ko shakka babu za a kammala dukkan ayyukan da hukumar ta sanya a gabanta. Mr. Akwa ya ba da wannan tabbaci ne a wani taron masu ruwa da tsaki da aka yi ta yanar gizo. Mr. Akwa ya ce za a kaddamar da sababbin ayyuka tare da kammala yin duk wanda yinsu yake neman cin tura. Ya ba da misalai da aikin samar da wutar lantarki na Okitifufa miliyan al'ummomi 2000 da ke ƙananan hukumomi 6 na jihar. Ministan Ma'aikatar Raya a yankin Naji Delta, Sanata Godswill Akpabio, ya bi sahun mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo wajen addu'ar sabuwar shekara da hukumar tunawa da sojoji 'yan mazan jiya ta yi ran Lahadi a Abuja. Kungiyar yaɗa manufofin Sanata Godswill Akpabio ta ce tana sa rai cewa Allah yarda Akpabio zai amsa kiran da kungiyar take masa cewa ya fito takarar shugabancin Najeriya a shekarar 2023. Kungiyar ta bayyana hakan ne a saƙonta ga 'yan Najeriya na murnar shiga sabuwar shekara da ta raba wa manema labarai. Sanarwar ta kungiyar ta ba da tabbacin cewa Akpabio zai kai bantansa a zaben 2023, muddin jama'ar Najeriya suka haɗa gwiwa da kungiyar wajen jawo hankalinsa da ya tsaya takara. An gama shiryawa tsaf don ba da tallafin inganta sana'o'i a jihar Gombe. Kungiyar yaɗa manufofin Sanata Godswill Akpabio ce ta ɗauki gabarin wannan aiki. Wata sanarwa da kungiyar ta raba manema labarai ta yi bayanin cewa matasa zalla 16,000 za a tallafawa. Sana'o'in wanda za a tallafawa sun haɗa da ɗinkin tufafi, kafinta, aikin famfo na ruwan sha, kanikanci, walda, aikin rodi, gyaran gashi da kuma aski. To, ƙarshen labaranmu kenan daga wannan tasha ta National Interest TV. Mu huta lafiya.